Na rantsi miki da Allah Yasmin. Idan har na fahimci cewa ya Ibrahim take so ko? Wallahi sai bulakanci yanzu ta fara gani. Ai bai karbi da ni ba na son ganin ka. A satin da ya gabata cikin shirin da sabon salo. Biko kyauta, ki taimaka min ki nemo wa Madam Gloria wan matan nan. Ban na son ta kore ni. Ina iya bakin kokari na a cikin gari ina nemo yaran na harkar ce ke san sai a hankali. Ke ba ki zuwa aiki? A'a ba na zuwa. A'a, ba ki da bukatun yau da kullun ne? Ina da suma. Babu yadda na iya ne kawai. Ba mamaki yanzu haka ma ya kada ya yamma. Gaskiya ne, magana ka abun duba ce. Ni kaina na fuskanci Sallau ba hayyacin shi yake ba. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Ka gani ko? Kauyau ta zo mu tafi. Daɗin kowa sabon salo. Yanzu zuwa min tawa dai ko? Gashi na zuba. Mai kawai zan sa ma da yaji. Kin dai samun yajin nan isasshe ko? Gashi yajin in bai ishe ka ba sai ka ƙara. Malam Musa kudin abin kari za a bani. Yau dan Allah ya hakuri Hansatu ga naki ma abincin na zuba miki. Ba zan ci ba. A bani kuɗi na sai wanda nake sha'awa. Haba Hansatu. Ga abincin an gama sannan ki ce a baki kuɗi ki sai wani? Haba Malam Musa, ka san dai ba kowane irin abinci nake sha'awa na ci ba. Duba da irin larurar da nake ciki. Wannan din ma ko kanshin sa ba san ji nake ba. Gaskiya ne. Ku mata masu larurar juna biyu sai dai a bi ku a hankali. Kawai ka bani. Ga wannan sai ki sai abin da kike sha'awa. Allah ya raba lafiya Hansatu. Hayye. Haka fa. Za ki fara abin naki ko? A'a. Me nayi? In dai wannan abin da na faɗa laifi ne, Allah Ubangiji ya baka haƙuri. Wai me yake faruwa ne Gimbiya? Har yanzu zuciyata ta kasa kwanciya neman da labarin matan nan da kika bani. Ka ji ki Gimbiya da wata irin magana. Lokaci ne fa da mu ma za mu samu sauƙin rayuwa. Kika sani ko silan arzikin mu ne ya zo? Ya sunanta ma kika ce? Sunanta Kyauta. Daga ganin matar tana da kirki. Kuma baki gina ta tausa rayuwar da muke ciki ba. To na ji, amma a tunaninta wani irin aiki ta nemo miki. Ni ma bata faɗa min ba, amma dai ta ce aiki ne mai tsoka. To shikenan, zan sake yin tunani akai. Amma ki bar komai a hannuna kake saurin yanke hukunci. To shikenan. Bari in tashi. A dawo lafiya. Allah ya sa.
kin ga baraka babu abin da na ki jini irin tashin hankali musamman a gidan nan nawa. To ni uwar laifi wani abin ne kuma ya faru? Wani abin ne? Wani abin ne Allah ya baka haƙuri. Ko dai baki komai ba, baki ce komai ba. Amma alamun da kika nuna alamu ne na tsokana faɗa. Kuma ni da sam ban san ki da wannan halin ba. To shikenan baban Badaru. Allah ya baka haƙuri. Yawwa. Na fi so a samu kwanciyar hankali a gidan nan. Ko ni ma na samu nutsuwa. Ni da nake da hidima a gaban nan nawa idan ba ku kwantar min da hankali ba ta yaya zan iya sauke ta? Hidima? Wace irin hidima kenan fa? Hansatu mana, baki ga juna biyunta ya tasa ba? Kin ga alamu ne da ke nuni da cewa na kusan samun jariri ko jaririya. Kai, gaskiya baban Badar wallahi kana bani dariya. Wai ina tunaninka yake tafiya ne dan Allah? Wane irin ciki ne a jikin Hansatu za a ce a cikin 'yan kwanakin nan ya burin ƙasa har yana ta hauhawa kamar farashi? Haba da Allah. Da ka tabaraka. Na rantse da Allah wannan halin naki na bakin ciki game da Hansatu ya ishe ni. Bakin ciki baban Badaru. Kware kuwa ba bakin ciki kike ba. Ki dakata, kar ki fita, ki bari har sai ya fito daga banɗaki. Inna, ki san wannan fa 'yar alhuda-huda ɗin sarkin karatu tun ɗazu ta tafi makaranta. Kuma in baba ya fito ya ganda ban tafi ba, zai ce me nake a gida har yanzu ban tafi ba. Ai Zaliha bata gada ba, bata sha nono na ba wallahi. In gaya miki wannan yarinya ko tausayi na ba ta ji. Duk ba baba ne ya bata ta ba. Ai ko za ta ci ubanta da ni take zancen a gidan nan. Wallahi. Alhaji, barka da asuba. Alhaji barka da asuba. Ina gida. To, gidanka zan zo ko majalisarka? To gani nan yanzu, in Allah da gani nan. Hannatu, me kike yi har yanzu baki tafi makaranta ba? Ga 'yar uwarki tun ɗazu ta daɗe da tafiya. Kai nake jira kuɗin littafi zan karɓa. Nawa ne kuɗin littafin? Naira 100. Ngo, 95 ne. Adama, cika mata naira 5 ɗin. Yau tana ina? Me na kasa? Me na sayar da zan bata ciko? Ba ni da su. Wai ba da ka ta ina kuɗin kari na? Aba Adama, kina gani waɗannan ɗin ma da ƙyar na ƙuƙuta na lalubo aka samu 95 ɗin nan. Ai haka kake malam. Kalmar nan ta babu ai ta riga ta zauna a gidan nan ta yi aure ta tare. Ko rufin da ake ma ya riga ya haddace ta a cikin gidan nan kalmar inda wannan kalmar ce mu mun saba. Ke, shirya ki tafi. Jakata zan je in ɗauko. Ki fito ba ki tafi. Gani nan. Kina ina? Ki je ki leka ki gani in yi nisa. Wallahi ba inda zaki. Haka kawai? Lego ki je ki gani in yayi nisa ki zo ki kwabe yinifan din. Kai ji gunni tagumi kullum a cikin gida? Kai baka ba mu ba. Wallahi ba za ta tsabu ba. Kullum mu kenan a gida in fagara ta Allah lalurati ina ka fito babu ina za ka babu? Wallahi dole mu nemi kuɗi.
ni dai na faɗa miki ki cire hassada da karanki. ‘Ya'yan nan kina fa da su har guda biyu, ita da take da guda ɗaya, ɗayan ma bata haife shi ba kike wa kyashi. Haba baban Badaru, yanzu dan Allah, dan annabi, ina abin yake, me zan yi wa kishi da hasada? Ina abin yake a nan? Abin da nake so da ke, idan ke ma haihuwan nan kike bukata, to sai ki dukufa da addu'a har Allah ya kawo ta. A'a. Waɗannan ma da nake da su da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani su, Allah ya sa musu albarka. Sun ishe ni. Hau, haka kika ce? To baban Badar, dan Allah me kake so na faɗa? Me kake so na ce? A'a. Ina za a ne? Abun kari za ni na so, na rasa wanda zan aika. A'a, ba a yi haka ba. Kawo sai in je in so miki. Ke da kike da larura ta juna biyu? Ai bai kamata a baki. Wash. Sannu. Yawwa. Da me za a so miki? Wainar kwai za a so min. Kar a kada kwan, kuma kar a sa gishiri. Sai magi kawai, a sa albasa da yawa da kuma sinkin biredi guda ɗaya da madara ta ruwa gwangwani ɗaya. To, kawo kuɗi. Duka a wannan kuɗin Hassatu za so. Haba Malam Musa, dan Allah ba sai ka cika ba? Me a ciki dan ka cika? Baraka, shiga ɗaki ki duba cikin aljihun rigata ta aiki. Akwai kuɗi ki ɗauko mu. A'a, sai dai ka je ka ɗauko da kanka. Hannatu. Hannatu. Na'am. Ki fito ki tafi mana. Yawwa. Yanzu idan kika zazzaga, idan Allah ya taimake mu sai kiga an siyar ba ta da yawa ma. Inna ta nawa ce? Ta 1200 ce. Ba yawa ne da ita ba. Amma ki tashi ki shiga, ki ɗauko hoda, ki kwalliya, ki gyare fuskar ki rayau. Ke san tallayen mata sai da kwalliya. Allah. To, Allah wallahi faraddiya. Takalmin cikin gari mai tsada in mazayar albarka. Allah da yanzu ya kuɗi na. Kuma abin da nake ce miki, ki fita ki tafiyar ki je ta inda kika san za ki haɗu da babanku, kar ki bi ta gurin. Ki ta can wajejen kasuwar dare, ki shigar da abu ki sayar ki dawo. To kin ji. Wannan yar banzar da yake jiya ba ta son talla. Ina dora mata wallahi da ta yo 150 ta zo ta dire min ita anan ita islamiyya za ta tafi ita ga alhuda huda. Na ce haka dai aka gada. Wallahi. Yawwa, barka zan tafi. Ai baka ba da abin da za a dafa da rana ba, ka dai san kuma shinkafa a gidan nan ta ƙare ko? A ɗauki ragowar makanin nan a dafa mana. Tun daga ragowar na gani a kicin. To naji, na dare kuma fa me za mu dafa da daddare? Wannan kuma sai a jira sai na dawo. Aham, ni ma ba ku bani kuɗin na abincin ranar ba. Ga makani nan za a dafa Hansatu. Haba Malam Musa, ni fa bana cin makani, idan na ci makani kumbura min ciki yake yi. Kawai ka bani kuɗi ne yana wuce fanan daban. Alai Buba. Yalla bai. Abin da isa na aika a kira mun kai dangane da gidan ka na can gangaren dutse wanda Malam Kabiru ya zauna. Na'am, yalla bai, wani abu ne ya faru da gidan? Labari ya same mu akwai wasu mata da suke zaune a cikin gidan ba tare da aure ba, ba tare da muharraminsu ba.
wannan haka yake ranka ya daɗe, kuma babu maganar aure a gabansu. Yauwa ka ji abin da ya sa na ce a kira mun kai don in ji in aka haihu a ragaya. To yallaɓai ni dai wannan gida Malam Kabiru Makaho. Shi na ba hayar wannan gida ba mata ba. Ko ba haka ba kamai? Haka aka yi Alhaji. To waɗannan mata kuma suna tare da iyalan Malam Kabiru har daidai lokacin da Allah ya yi wa mai ɗakinsa rasuwa. Mai ɗakin Malam Kabiru kenan. To a daidai wannan lokaci kuɗin hayar Malam Kabiru ya ƙare. To saboda halin da suka shiga na rashin wannan baiwar Allah sai na daga kafa na kau da kai. Ko ba haka aka yi ba? Duk wannan abin da ka lissafa Alhaji haka aka yi. To bayan wata 2 da rasuwar mai ɗakin Malam Kabiru sai nake samun labari a gari cewar Malam Kabiru ya tattara ya nasa ya koma ƙauye. Sai na je daga halin da gidana yake ciki sai na samu waɗannan mata a ciki. Haka akai? Haka ne kam Alhaji. Da na buƙaci gidana sai suka roƙi arziki suka ce a bar su a cikin gidan su ci gaba da biyan kuɗin haya. Haka ku aka yi. Yadda zancen yake kenan ranka yake. Haka aka yi. Kamaya haka aka yi ko? Da abin da ka faɗa Alhaji haka aka yi. Duk na ji abin da ka zayyana, amma labaran da suka zo mana labarai ne marasa daɗin ji. Ikon Allah. Don haka za mu faɗaɗa bincike a ciki. Middin muka same su da mummunan wani abu za su tattara nasu ina su bar gidan. Ko ba ka matsala? Yallaɓai, ai ba ma gidan kawai ba, har garin ma sai a sa su bari. Ƙwarai kuwa. Ikon Allah. Sai kallo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti? Ya ja a gidan namu. Wallahi. San da zuwa. Ki ce a kwance kike? Wallahi san da zuwa. Rashin aikin yi ba daɗi. Lafiya lauya gida. Barin ka miki mu wuce. Ba ma sakin ɗauko ba. Wucewa zan yi ta ƙofar gidan nan. Ne ce barin biyo mu gaisa. Allah sarki. Daga nan kuma sai na ji ya ake ciki ko? Ga wannan ko a ba wa yaro. Ta an gode. Ba me na godiya ai ba yawa. Ai ni da ke mun zama ɗaya yanzu. Sai dai kawai ki zama cikin shiri duk lokacin da tafiya ta zo sai mu tafi kawai. Ba Hansatu, ke ce dama kika zo kina min wannan bugun mahaukatan da safiyan nan? Munafuka, na ji abubuwan da ke faɗa wa Malam Musa. Yar bakin ciki, mahasadiya, to ta Allah ba taki ba. Ke sanin kanki ne ni ina da abin yi. Kuma ni ba zan saurare ki in tsaya ina haya gaga da ke ba. Ke kin san cewa ni mai sana'ar yi ce wallahi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, kya ji da shi. Ni da Malam Musa yanzu ma aka fara. Ni dai na san duk daren dadewa. Dole ne wannan abun boyen sai ya fito sarari kaya gani wallahi. Wallahi baki isa ki nasara a kaina ba. Sai dai bakin ciki ya kashe ki, sai dai ki mutu da bakin ciki na. Ai dai mu gani. In tusa za ta hura wuta. Ranka ya dade. Kamar yadda ka faɗa. Abin sannu a hankali har a tabbatar da gaskiyar lamari. Yallaɓai, ai inda akwai wata matsala ni ne zan taso takanas har fadarka in zo in shaida maka. Kai ni yanzu ina zuwa ma tukunna. Wai wa ya ɗebo wannan maganan ne ya kawo maka? Gashi shi ne ya kama rahoton cewa idan an musu tayin aure sai ya ce ba sa so. Ko ba haka aka yi ba matsala? Wannan haka yake ranka ya daɗe. Ni ɗin nan da kake gani sai da na je domin in tallafa ɗaya daga cikinsu, amma fartaki.
ka ji inda magana ta fito ko? Yalla bai, ina so a bar wannan al'amarin a hannuna. Domin ni ma na yi bincike domin sanin gaskiyar al'amarin nan. Na baka mako guda, duk abin da ake ci ka zo ka shaida mu. Ka ji ko Alhaji? Kwarai ku haka za a yi ranka da dai. Wannan abu ya yi kyau Alhaji, in aka yi haka ya yi daidai. A yi haka. To anti na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah bar zumunci. Ha baba, komai bai na godiya, ai wa kai ne. Ni da ke yanzu mun zama ɗaya, ke dai kawai ki zama na cikin shiri. Duk lokacin da tafiya nan ta taso, sai yanzu muke magana sai mu je. To Allah ya nuna mana lokacin. An gode. To sai an jima ko? Sannu. Yawwa sannu ko? Ikon Allah, kuna kama da ita. Sai dai kawai kin ɗabi ta kumari. Ikon Allah, wallahi. To an gode. To shi ke da na tafi, sai kin ji ni. Ki zama cikin shiri fa. To a gaida gida an gode. La aljana a kabat. Wace ce aljana a kabet? Wallahi ka ce da ki ƙara tsokana ta, kika ƙara tsokana ta wallahi na fi ki rashin kunya. To ba aljanar bace ba, an faɗa aljana a kabat. Aljana a Ke! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ki kashe musu ya? Tsokana ta yi, kuma dai ai dai na san ba ta da kunya. Kai, goga, wannan fa iske ce fa. Tafiyayya ce. Dan tun daga Lagos Ogaji ba dai mun kudarta. Gaskiya ne, ai na ja ta na ji ai tun da ne wani ja gaba ɗaya na ji ta tafi da ni Alhaji na wani babban layi. To ba dole ta tafi da kai ba. Ai har na fara raba ta a gari ai. Tuni na harba manjo ɗauri 3. Da wannan harkar kuɗaɗe zan dafi. Kuɗaɗe. Asalin bombo kalak ce wannan Alhaji. The boss boss. Zan baruti. Haka kawai za ki hau 'yan mutane da duka idan kika naka samu su tafa. Rashin kunya ta yi mu, kuma wallahi ko yanzu ma idan ta tashi ta yi rashin kunya sai ne mata dukan da ifi wannan ga abin da za a yi. Dan ta tsokane ki shine kika mata wannan dukan? Wallahi ko yanzu idan ta tashi ta tsokane ni sai na lakaɗa mata dukan da yafi wanda ne mata. Ke wace irin mara kunya ce ne? Sai in lakaɗa miki mugu duka a gurin nan tunda na bayyanci baki da mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan aljanita ne suka tashi Malam Musa? Dan ba yaro. Na'am Malam Musa. Ka santa ne? Kulwa ce a gidan Ayuba mai gadi ce fa. Ina jin aljanita ne suka tashi. Allah ya ce maka ya koma barci. Wayo ya naga kin da wuri ne. Anti da Bintu sun tafi unguwa tare, kuma da yake ba wani aiki ne sosai ba. Ina gama sai na kulle gidan in ba makota mu kulla. To shi Aibi ina yake baya gidan ne? Rabu da ni dan Allah da maganan Aibi din nan. Wai yin bayan tambaye ki ma. Me ce tambayin ki? Wai dan Allah ko wani abu ne ya ku da Aibi. Naga kwana biyu din na miki maganar sa bakiya so. Kin ga ni dakata ba wannan magana nake so me da ke ba. Wannan matan ta zo gurin ku ki bai yanda da mu'amalan ku ba. Me yasa? Za a jawo koi. Daga jin motsi an kawo nira da muka tangana Allah wari Allah. Kai goga da Allah bar wannan magana. Allah wallahi warawaran ka belinka sakacin ka garancin ka saboda wallahi na dauka kwalawa ne ka san idan suka dafa mutum za su yi ram da kai ne kawai dai ka ji kanka kana cin gurza wallahi. Uga ga kuɗin. Ashe yaron ka ne wannan. Yayi kyau Harisi. Ka burge ni dan kafin wancan shashashan iya raba kaya sallau. Da wunan.
ka yaro idan zaka shiga guri ka ringa sallama ka ji ko aji banza Allah nan gurin ya ma kama da gurin da za a sallama ne kuma fa haka ne oga ka san wani lokaci gaba ɗaya jin kaina nake a gajimare wallahi kai yaro kai kogo ne sai da haiki ka gane wallan haris yawwa kamar ka san kana mazumo nema ba inda ban shiga ba da zumman neman ka daga nan majalisar Alhaji Buba na nufa. To Malam Musa mu gaisa ma. Salamu alaikum. Amin alaikum assalam. A ce soja yana neman farar hula tuburan haikan ai da walakin me yake faruwa? Kwarai kuwa ai ka san haka kawai ba zan bazamo neman ka ba. Hakan. Yarinya ce na haɗu da ita yanzu nan a nan wajen kasuwar dare. Ta kama wata yarinya ta lakaɗa mata dukan kawo wuka. Abin ya kai ta ga har ga yin farfadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To shine a matsayina na babba na tsaya domin in tsawatar. Yarinyar nan ta zage take min rashin kunya. Ita yarinyar? Kwarai kuwa. To ana haka sai ga yaron nan ɗan Bayero ya zo wucewa. Sai ike shaida min cewa ai yarinyar wajen ka ce wai ita Hannatu. Hannatu? Abadan Allah. Matan nan fa ki duba abin alkhairin da ta zo mana da shi. A wannan halin da ake ciki har ta iya ɗaukin kuɗi 2000 ta bamu. Sannan kuma ga kare ta kawo wa Madu. Sannan ki ce baki danya alaka da ita ba. Ki yar uwa ta ce ba zan so ki jefa kanki cikin matsala ba. Wace irin matsala? Matar da ta zo ta tsamo mu daga cikin bakin halin da muke ciki? Ya salam. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni da kyau. Akwai inda nake so in sauka. To ina jin ki. Kin san a yanzu idan za ka yi tunani dole ka yi tunani da mutumin da za ka yi mu'amala don gudun karka faɗa mugun hannu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kamar sallama nake ji. Sallama ce. Adama! Adama! Ha, ya haka ne malam? Irin wannan kira haika ce kiran mafarauta? To me? Ina Hannatu ta tafi? Wannan wace irin tambaya ce kuma? Hannatu ta tafi makaranta. Adama, ki ji tsoron Allah. Ashe da girmanki da shekarunki duk ba su wuce ki yi ƙarya ba. Da Allah da ta malam. Wanda me zan ji ne a cikin gidan nan? Da wannan bakin talaucin da kake fama da shi, koko da wannan kayaniyar taka. Sai ka shigo kai ta haushi mu ta haushi a cikin gida sai ka ce wasu karnuka. Adama ne kike gaya wa haka? Ashe har yanzu baki halakanta ba? A hankali? Ai hankali raban duhu ne. Sadda ana rabo wasu sun samu, wasu kuma ba su samu ba. Don haka ta ina ake siyarwa ga kudanta mun. In je in siyo. Da kyau. Ji shi. Haka dai iska take wahal da mai kayan kara. Sulai sulai. Wai shi ma farfado. Alhaji barka da rana. Yawa barka ne a'a. Ikon Allah. Ashe kina ciki? Wallahi ban ma daɗe da dawa da gidan da nake aiki ba. Allah sarki. Wai in tambaye ki mana. Wai ke ce babban ne ko ke ce karamar? Ɗaya da kanwata ce, ni ce babba. To ai gwanda ke. Saboda ga dukkan alamu kin fita hankali da nutsuwa. Ban gane ba. Zaki gane. Na san zaki mamakin gani na da rana haka face-face. Abinda nake so ki gane, kina ji na ko? Alheri ne yake tafe da ni. Wanda idan har kin karɓi alherin nan hannu bibbiyu, ina mai tabbatar miki cewa da ke da 'yar uwarki za ku samu kwanciyar hankali. Wallahi Alhaji har yanzu ban gane me kake so ka ce ba.
Malam. Harisu kai. Me za ka zo ka tsaya mun a kana? Me za ka zo ka tsaya mun aka haka? Wannan din wani irin iya shege ne? Iya? Malam, gajimare za ka raka ni kawai mu je mu huta. Ni za ka duba ka ce in raka ka hau gajimare? Harisu, uwa ka da gajimaren. Ai zabos. Eh? Zamba. Subhanallah. Lambar me? Subhanallah. Dan ma ka yi sa ina da zuciyar nema? Ni ba jira zan sai an nemo an kawo mun. Ni ba irin zuciyarka ce da ni ba. Bari in gaya maka. Yawwa. Tunda ni Allah ya rufa maka asiri. Mace ce mai kamar maza ni. Ka bari ka jin gaya maka malam. Ko a wuta ake tsamuwa inda wajen nema ne mu za mu shiga mu tsamu. Amma dai Adama ya kamata yadda yarinyar nan take rashin mutunci ki nusar da ita ba ki sa mata ido ta ringa abin da bai kamata ba. Wada ka ta ma dai. Shi wanda ya zubo kan ya maka ingiza mai kan tururuwan ya kashe wutar nashi gidan ne da zai turo ka nan ka ce zai kashe ta gidan wani? Wato ya gaya maka ya ganta kai ka zo nan za ka lullube ni. To ai mai bunu a gindi baya gudun mawa gobarar kwalala. Wada ka ta Adama. Bari ki ji. Wallahi yau ita ce magana ta ƙarshe. Ko dai ki ɗauki matakin gyara ko kuma in ɗauki matakin da ba zai miki da haɗin jiji ba. Kin gane? A'a malam kenan. Wai ka ɗauki mataki. Yo matakin me za ka ɗauka? Ƙarƙari fa ka ɗauki matakin nan iya ƙoƙo ta kai yaji. Idan kai yajin nan ka je ka ƙari cigan talinka wallahi ina nan za ka da aka same ni a zaune kamar zamani. To amma dai kin san gidan nan ba ɗaki ɗaya ba ne ko? To an ɗakuna da yawa ma sai me? Wace ce za ta rungumi wannan gaddara in ba ni ba? Wallahi ba wanda zai zari maliyar yasa domin ruwanta ba sa karewa. Aikin banza aikin wofi. Ni ba ban gane me kake nufi ba. To a takaice ni Alhaji Buba ina neman amincewarki in neme ki da aure. Alhaji aure ba kace? Kwarai kuwa. Kin ga idan kin amince nan da rana ita yau sai a yi komai da komai a gama a daura aure. Don Allah Alhaji ka haƙuri. Ni yanzu ba aure bane a gabana. Akwai abubuwa muhimmai da suka shiga rayuwarmu da muke so mu cimma burinmu. Ta tabbata kenan abin da ake faɗa a cikin garin nan cewar ba aure ne a gaban ku ba. To wallahi tallahi ba ku isa ba. Kai haƙuri Alhaji. Wallahi. Kada ka tada Allah. Rufa mun baki. Kamar ni Alhaji Buba. A nan cikin garin daɗin kowa gaba ɗaya in fito in ce ina son ki da aure ki bijire. Wallahi yarinya kin yi asara. Na ce wallahi kin yi asara. Kuma na baki nan da ɗan lokaci ki tsaya ki canja tunaninki. In kuma ba haka ba. Haka, muje gidan uwaka. Muje. Harisu dan ta'ala ne fa malamin ka in kana yi wa manzon Allah ka zaune dan Allah dan manzon Allah. Subhanallahi kaga ja'iri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ja'iri. Wannan aljani da ya kama ka ba karamin kangararre ba ne. Babu ruwana. Ya? Assalamu alaikum. Babu ruwana. Ya? Allah shiga mata malam. Ashe kana ciki? Ina ciki. Na ce bari zo karɓi rubutun nan. Kai baka ga babbar wa yake ta rubutu? Kana ga babbar rubutu a kwance? Yaro ya fita lafiyarsa kalau idawo da almatsutsai kuma almatsutsan makangararru. Subhanallahi. Garin yaya kenan? Ni na san masa da idan ki wuya na da idan ki wuya na billahi lazi da kyan da kubce yanzu ka gani ko? Ka gani ko?
Uga, goga. Oh, shi zambarutu ne, kaga can uga goga nan zambarutu nan kuma za bos kai shi kenan. Ka ji ko? To ni sa bos ne yake damuna. Ga zambarutu. Sunan aljanin ne, ka ji haɗa zambarutu. To yanzu Allah gafarta malam. Shau ga. Na ce me mafita kenan? Uga goga. Ka yanzu abin da za a yi dan Allah dalha. Abin da za a yi dalha dan Allah ka tafi layin makera. Akwai yaro mai shago kusa da gidan Alhaji Mustafa. To goga kenan zai dawo. Yawwa, to ka hanzarta dan Allah ka ce ina son ganin sa. To an gama. Haba, kana ga yaro halin da yake ciki. Ke, Annatu. Daga ina kike? Ina miki magana daga ina kike? Ina ce ta aike ni. Ta aike ki talla ko? To ina maganar makaranta da naga kin gama shiryawa kafin in fita. Kuma na samu labarin rashin mutunci da kika yi wa Malam Musa tsohon soja. Sa'anki ne, don baki da kunya baki da mutunci. Ba magana nake. A'a yaro, ka yi hankali. Billahi lazi ni nan da kake gani malamin sa malam na ta'ala na yi abin ya gagare ni ballanta kai nawa kake. Kada ka damu malam, yanzu zai miki. Abin da ya sa in ce a kirawo min kai dama dan naji ina kiran sunanka. To me yiwuwa ko ka san yadda aka yi kwasan waɗannan abai baɗan. An zo gurin malam, ni na ce maka yanzu yi watsaki. Gaye. Goga. Nawa ba ɗiba. Ayya. Ba wani yayi, ayya wani. A makarantar dawa. Mama. Malam, ka kwantar da hankalinka. Ni tsalha ina nan, don haka ƙyale shi ya gwada nasu ƙoƙari. Gara in yi maganinta, tunda ba ta da mutunci, ba ta da kunya, ba ta san ya kamata ba. Kaga, yanzu in ban da abin kamalan, ƙatuwar budurwa kamar wannan zaka ce zaka da ka? Sai ka ce a mafarki? Ke ce kika ga haka, ni in tattaka ta in dake ta shine yafi komai sauki a wajena, tunda ba ta jin magana ta, ba ta san abin da nake so. Gonda in maganinta. To kaga, san barka ni tubarkalla. Da abin da Hannatu ta haihu. Da abin da nake so ni kuma kaga shi take min. Yawwa, ke shiga daki Allah ya miki albarka. Wuce. To daman tun da za mu tatar da mu je mu yaƙin ruwa ya tar da sakaina ba dole ki faɗa haka ba. Amma wallahi Adama ina faɗa miki. Ki kiyayi dasa ƙayar tsidau. Ran da duk ta yaɗo wallahi tafin ƙafarki ba shi ba zaman lafiya. Kuma da sannu wannan yarinyar sai ta sa kin zubar da bakin hawaye mai zafi daga kwansan idanki. Kala kus bakin ka ya sari dutsen bima ba abinda za mu gani ni da Hannatu sai alheri bari ka jin gaya maka. Ku ga alheri kun shuka shi ne ko an gaya miki alheri abun banza ne a bola ake tsintarsa. Ai a baya ake yada shi a tsinta a gaba. Saran da mun shuka ne yasa za mu girbi abin mu a gaba. Wannan kina yaudara kanki ne. Kin taba jin mutumin da ya shuka dusa ya ce zai girbi dawa? Haka ka iya. Madalha, shi kuma wannan wani irin fahami ne? Allah kenan. Ai duk mutumin da ya gani da irin tasa bewar. Na yadda. Sannu malam. Harisu? Na? Allah ma albarka da laban za ka samu 60 cif. Malam, a bashi ya ɗan yi bacci nan da anjima. Zai dawo garau. Yanzu kuwa kai dai wannan ɗawainiya da kake da yaron nan, Allah shi maka albarka. Allah ya ƙaro buɗe Ubangiji ya kaɗe maka hau. Amin. Ikon Allah.
ka san fa wannan hayakin da ka ba sa ne fa ta gigita shi. Iya? A malam ba maganan ka bace. Kamar kunne na fa na dama ya kawo min wata magana. Biki ce mun komai ba, kin zo nan gurin kawai kin tsaya. Sa'adatu, ki bari za mu yi maganar na a tsanake, ba magana ce take buƙatar gaggawa ba. Har wane lokaci za mu kai? Muna jira, idan kuma daman ta subuce mun fa. Sa'adatu, in gaya miki gaskiya, wannan maganar na kyauta, ki manta da ita ki jingine ta a gefe, dan ba zai yiwu ba. Dakata gimbiya. Magana kawai kike yi. Babu abin da zai hana ni yin wannan aikin, na riga da na yanke shawara. Ke kuma ungo, ki je ki shirya sosai, ki sai duk abin da kike bukata. Na gode madam. A sati mai zuwa cikin shirin wannan ka kai manju. Me kake ƙoƙarin kawai yake baka wannan kuɗi? A ke na ake yi kawai nake kawo wasu kaya da na gama kawai su dai sallame. Kai kyauta ina cikin trouble. Wani irin trouble su kike ciki? Ba wannan tambaye ki ba. Ina kika samu kuɗi Sa'adatu? An ji kyauta ce ta kai ni gidan matar da ta ce za ta sama min aiki. Shine ta bani kuɗi in zo in yi shirye-shirye. Kina da hankali kuwa Sa'adatu? Ki dawo cikin hankalinki Sa'adatu. Wannan abin ba abin da zai yi bane. Sai kuma ki gimbiya. Ba na son wani magana yanzu. Just go. Madam, please. Wato maganan da kike da wanda kuke business da su ya fi ɗaukun daga makaranta muhimmanci kenan? Daɗin kowa sabon salo.